Kawai da ganin mutane sai ka ce wani mu tsaya? Mu tsaya mu mame. Wai kun san me yake faruwa? Da kuka taho ina za ku? Gari muka zo mara. Gari? To ai ba hanya. Me dalilin ba a shi saboda kolora. Allah malam dakata. A binni a ce corona, ƙauyen ma corona, to me ya kawo ta nan? To ana ma take ita corona. Ta fi guda 8 wata. To ai ba ita ana. Akwai. Ni da garin uwata, garin ubana, ɗauko iyali na in dawo gida ka ce mun ba zan shiga ba. Idan mai gari ya kama ka suna da abin da za su ce? To da a'a. Inda yadda za a yi kawai ya bada shawara yadda za a yi ya za a yi ka ce ana maganin mai gari zai kama mu a mana bulala. Tun da na zo garin nan ba mai hana ni shiga, kuma ina da kofar da zan shiga. Sai mu ganta. Waye abin nan aka fito da kuɗi tun ɗazu amma kana ka makale kuɗi ashe kana da kuɗi. Kai ba shi kofar shiga. Biyu ya bayar me ya kawo ɗaya ɓangare na. Haɗa masa biyu. Ka karɓi wannan kai haƙuri da su wannan ma. Ke karɓa ki riƙe. Kai gashi. Banda wannan wa'annan mutanen da ka ban guda biyun nan. Ka gan su? Ba wani dalili da zai haɗa ni da kai. Ba wata alfarma ba wata rana da zan iya maka. Amma tun da ka ban wannan dole ina da ranar da zan maka. Ka san ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ana annoba kakka shiga in kana ciki kakka fita. Saboda haka ni zan kai ku inda zan killace ku cikin mutunci ba tare da mai gari ya gan ku. Ina za mu bi shi. Amma daga nan idan mu za mu tafi ba gun killace. Sai dai kai ka tafi gidanku. Amma ni bin sa zan. To kin san abin da yasa zan bi shi? Saboda ya haɗa ni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai kuma an gama magana. Mu je kawai. Me za a yi? Sallah za mu yi jaye. Ina kuka baro dokar? Dokar tazara a tsakani bana taku uku. Wai kai jaye, wani irin fitinannen mutum ne? Yanzu kowace fitina ta taso birni da ƙauye a cikin birni ma sai ka ɗauko ta ka kama ita ƙauye. Dokar gwamnati ce, kuma mai gari ma ya faɗa. Ko bai faɗa ya ce a dinga ba da tazara ba. To idan mai gari ya faɗa maganar mai gari maganar Allah ce? Ko an ce dole in an bi na gaba shine an bi Allah. Idan na gaban ya zama mutumin kirki muka bi shi shine magana. Yanzu dai ba za mu goce Allah mai iko. Wai kai ja idan Allah wai a'a da ya tukuna. Kai da har ka kai lokacin da zaka zo ka gyara mana sallah? A ya haƙu. To kai ba kai sallah ba? Ya bada Thank you.